Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Labarai da Dumi-Duminsu daga hoto dole mai karantawa Ahmad. Za mu fara labarinmu na farko ne mai taken shugaban ƙasar Najeriya Major Janar Muhammadu Buhari ya kaddamar da sabon kamfanin NNPCL wato kamfanin man fetur kenan na Najeriya, wanda shugaban ƙasar ya ce yanzu wannan kamfani zai rika samarwa kansa riba da kansa. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa an saka ma wannan kamfani na NNPCL hannun jari hannun naira biliyan 200. Labarin na biyu na cewa babban ɗan sandan da aka dakatar wato DCP Abba Kyari ya roƙi kotu don Allah ta bayar da belinsa saboda matsalar tsaron da ke fama da gidan kurkukun da ake riƙon shi wato na Kuje, wanda 'yan bindiga suka kai wa hari. Labarin na uku na cewa shugaban ƙasar Najeriya Major Janar Muhammadu Buhari ya baiwa ministan ilimi makonni 2 kacal wato Adamu ya gaggauta magance matsalar yajin aiki da ASUU ke fama da shi. Labarin na hudu na cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu zai kaddamar da Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa a yau ranar 20 ga watan Yuli, wanda ya daidai da ranar Laraba kenan. Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya fusata da wannan zaɓi na Osinbajo saboda ya sa ran shi zai zaɓa a matsayin abokin takararsa duba da ya tsaya masa a zaɓen fidda gwani wanda APC ta gudanar a watan Mayu. Labarin na biyar na cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da wata mata mai sayar da burodi a jihar Osun, inda suka buƙaci 'yan uwanta su biya kuɗin fansa har naira miliyan 5 kafin su sako ta. Labarin na shida na cewa gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya yi tsokaci kan zanga-zangar da 'yan jihar ke yi kan kashe matasa 14 da hukuma ta yi, inda ya ce gaba ɗayansu 'yan bindiga ne kuma hukumar ta kai musu samami ne yayin da suke dawowa daga gidan biki. Labarin na bakwai na cewa tauraron ɗan wasan Bayern Munich wato Robert Lewandowski ya koma ƙungiyar Barcelona ta gasar La Liga a farashin euro miliyan 50. Sai kuma labarin na takwas yana cewa gwamnatin tarayya ta ce da ruwa talakawan Najeriya su faɗa cikin baƙin talauci saboda tsadar kayayyakin abinci wanda kullum muke ƙara hauhawa. Sai labarin na tara yana cewa ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ta ASUU ta ce makonni 2 da shugaba Muhammadu Buhari ya baiwa ministan ilimi wato Adamu ya tattauna da su janye yajin aiki ya yi yawa, inda suka ce cikin kwanaki 2 ma kacal za su iya magance matsalar tasu domin su sun riga da sun faɗa wa gwamnati bukatunsu, kawai suna jira gwamnati ta amince ne. Za ku iya samun cikakkun labaranmu da dumi-duminsu akai-akai a shafinmu na hoto dole. Mun gode.